'Yan makaranta, na'am malama. sannun ku dai. Sannu malama. Mun yi darasin akan a ko? Wanda har muka yi sautinsa da sunansa kuma kun rubuta, kowa ya iya rubuta ko? Akwai wanda bai fahimci darasin ba? A'a mun gane. Kun gane? To yanzu me wannan? Sunansa? Sautinsa? Kamar inda za ka ce aku ko amina. Kun fahimta? Ko asabe ko asuba. Yauwa. Ko azahar da kyau. To yanzu za mu yi waƙar mu, za mu karanta abacada mu gani ko har yanzu a manta ba. Bismillah. Abacada efagaha ijakala mana ura. Ba u ba. Ora. A fara daga nan. Ijakala mana ora. Sata uwa yaza. Sake. Abacada efagaha ijakala mana ora. Ku daina cewa ora. Wannan ce u, wannan ce u, wannan kuma o, wannan u, wannan o. In kun zo nan cewa kuke u, ku daina cewa u. Kun ji ko? Ya sake mu gani. Abacada efagaha ijakala mana ora. Mana, Ora. mana, Ora. mana. Ora. Ku daina kawowa wajen na ara ɗin nan, ku tsaya o ɗin nan mu ji. Mana, Na o. mana, O. mana, O. mana. O. Ra. Ra. Mana ora. Sata uwa yaza. Tafa kanku. Wannan na ga muku sunayensu ne, ko ba sautukansu ba ne, sunayensu ne. Su muke ɗaukan ɗaiɗai nan muna yin sa, muna karanta shi muna ganewa wanne ne sautinsa, wani sauti ne dace da wannan ko? Kowane harafi da sautinsa muke tafiya, kowane harafi da sautinsa muke tafiya. Sannan karatun da za ku koya shi ma da sautinsa za ku yi saurin fahimtar yadda za ku haɗa kalma ku karanta. Idan muka ce za mu bar shi a sunaye, to kowane sai an saka masa wasali. Amma idan muka yi amfani da sauti, kowane za ka karanta abu ne da sauti. Kun fahimta? Kun gane? To, ai mana waƙar mata mabudin kunne. An taso daga makaranta, ‘yan makaranta da wasa, tare da ‘yan turawa, komai girman ɗan koko, bai wuce Abacada ba. Da kyau, kafa kanku. Yau zan gabatar muku da harafin na. Harafin na. Wannan shine na. Wannan babban na, wannan ƙaramin na. Babban na, ƙaramin na. Sannan sautinsa kuma ya fara daga shine sautinsa. Kowa ce again.
maimaita a maimaita yawwa ku saurare ni da kyau. Misali da zan ce nama kuma na fara daga go, misali ga hoton nama sai na fara daga nama ko ya fara daga kun ji sautin, to sai na kuma ce noma, kun ji sautin daga farko ko sautin ko na ce na lado, na lado, kun ji ta ce ko tam. Idan na ce na mama ko kun ji ko kun ji sautin daga farko ko na ce nasiru, nasiru, kun ji sautin daga farko an ce ko wannan shine sautin ko wannan din shine wannan sautin. Sunansa kuma na, sunansa me na, sunansa me na, sautinsa me. Yadda ake rubuta wannan na din, idan ka jawo wannan sandar ƙasa sai ka koma sama ka karkato ka ja haka ko sai ka kuma jawo wannan ƙasa. Wannan ita ce babbar na, ita ce babbar na. An fahimta? An fahimta? Sannan akwai ƙaramin na, wannan ita ce ƙaramin na. An fahimta? Abin da ya sa muke ɗan lankwasa gefen su wa'in haka shine kamar idan in Allah ya sa rubutun ka mai haɗe ne ko misali za ka yi haka na ko shi ne amfanin wannan. Na kuma rubutun ka ba mai haɗe ba ne ba shi kenan ka huta. An fahimta? To sautin wannan shi ne sunan harafin na, sunan harafin na, sautinsa sunan harafi na, sautinsa sunan harafi na, sautinsa. To da kyau abin da sa ɗazu kun ga mun yi wannan ko me wannan me wannan wannan kuna gani mun yi ko ko wannan karamar sannan muka yi babba ko ko zan isa ba mu karanta mu rubuta wata kalma ba ne mu karanta saboda a din nan da ita muka fara sannan ba mu bata ƴan uwa ba da su tafi tare bare a karanta ko bare su tashi a kalmar da za su yi ma'ana. To yanzu wannan na din nan za mu yi mata ƴar uwa wanda su yi tafiya tare har mu samu jimla. Abokin tafiyar shi ne wannan a din nan. Kuna gani? Misali na ɗauko ko? Sai na ɗauko maran aji a din nan. Sai na ɗauko a ko? Idan zai ba ni ne zai ba da kun ji mai tace zai ba da ta famata. To sai na ɗauko wannan na ɗin nan ita ma sai na sake ɗauko na ne haka ko sake ɗauko a domin sun ga tafiya tare domin me domin me su zama tafiya tare saboda mu samu abin karantawa. Sun ga tafiya tare za mu samu abin karantawa sai na ɗauko a yanzu kun ce ma wannan da wannan ya zama na ko to ga wata nan ita ma kuma mai ce na ko yanzu mun samu kalma mai gaba biyu mun samu mai
kalma mai gaba biyu. Na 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 gaba nawa kenan? Biyu. Bari idan na tafa za ku fi ganewa ku san so nawa ne ya tafi. Sau nawa? Na sau nawa? Biyu. Na nama Biyu. nama Biyu. tafi da kuka ji. Biyu. Ta na fisa Uku. na fisa. Uku. Kowace kalma me kuka fara ji? Sauti me kuka fara ji? Ko? Ko? Na fisa nama noma namu nana da farko kun ji ko? To shine sautin sunan harafin kuma na sautin kuma kun gane? Kun gane? Me wannan sautin? Sautin? Sauti. Suna. Na. Suna harafi. Na. Suna harafi. Na. Suna harafi. Na. Sautin harafi. Na. Sautin harafi. Na. Sautin harafi. Ba na ba. Sautin harafi. Sautin harafi. Da kyau. Yanzu bari ɗauko wannan a ɗin nan. In saka ta nan ce a. Bari in baso da wannan nan. Kuna ganin ta nan? Bari in ɗauko wannan a ɗin nan ko? In ba shi abokiyar tafiya. A haɗe ma karanta mu je. An. An ko? Bari sake ɗauko wannan ɗin sake saka nan. Kamar me kuka ji an ce? Ana. Kyau. Ya ba kanku. A tafa. Ana ko? Ana. Na. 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 Saboda mun ɗauko wannan a nan. Za ku ji sautin a nan da kuma farko da kuma ƙarshe. Ana. Kun ji sauti? Kun ji sauti? Tam. Bari in ɗauko wannan na ɗin nan kuma. Ɗauko a. In ɗauko misali na an kai misali da yamu an aka haɗe zai ba da mai nan zai bada nan zai bada Nan. zai bada Nan. zai bada Nan. ta an fahimta yanzu za mu haɗa jumla kun gane za mu haɗa jumla da wataƙila zai ba mu ma'ana yanzu misali bari in gwada ko in gani kowa ya kalli wannan ɗan gidan ɗan akwatin nan an gani me wannan wannan fa wannan fa ta wannan fa wannan fa wannan fa go ta duk wa faɗi sautinsa ko
Wannan da wannan yadda ake rubuta su ɗaya ne? A'a. Wannan da wannan fa? Ɗaya ne. Yawwa. Wannan da wannan ɗaya ne? A'a. Wannan da wannan fa? Ɗaya ne. Yanzu na gamsu kun gane na babba da na ƙarama, a babba da a ƙarama. Da kyau. Kun fahimta? Yanzu za mu haɗa wa'annan harufan ya ba mu sauti. Kun fahimta? Idan kuna son rubutunku ya dinga yin kyau, ko? Kamar ku masu koyon rubutu ko da karatu, ku fara gwadawa a littafi mai jan layi. Kun san littafi mai jan layi ko? Za ku gan shi sama akwai jan layi haka, ko? Sama akwai jan layi haka ko? Sai tsakiya. Tsakiya akwai shuɗin layi. Blue ko? Guda biyu. Sai ƙasa kuma akwai Ja kwaya ɗaya. yawwa. To yanzu zan yi rubutu sai in tambayi wanda ya iya. Tunda gaba ɗaya mun riga mun gama wasa yadda za mu yi haɗa kalma a harafi da sauti ya ba mu kalma ko? Yanzu zan gwada shi a cikin jumla. Na sunan mutum ne ko sunan dabba? Sunan mutum ne. To duk sanda za ka rubuta sunan mutum ka fara da babban harafi. Kun gane? Kuma na fara da jan layi ko? Sai na taɓo bulun layi ko? Sai na yi haka. Sai na yi haka. Wani ita ce na babba. Idan zan rubuta a kuma zan fara shi ne a cikin zan rubuta shi ne a cikin tsakiyar nan. Cikin blue line. Wato shuɗin layi ko? A tsakakanin wani shuɗayen layukan. Sai sa a. Idan ƙaramin na zan rubuta ko? Wato nun ƙarama ko? Ita ma zan rubuta ta a tsakiya. In yi haka. Sai in biyo da sai zan sake rubuta nun ƙarama na ƙarama sai in sake rubuta a tsakiya saboda duka su ƙanana ne zan rubuta su a tsakiyar shuɗin layi. Kun gane? Idan manya ne sai na taɓo wannan jan layi. Idan ƙanana ne dukkan su zan rubuta su a nan. Idan yau da gobe kana cikin littafi mai layi-layi sai ku ga wata ran kawai ba sai a littafi mai layi-layi ko a cikin ko a littafi a takarda kawai da ba rubutu ne za ku ga rubutun zai tafi daidai a bisa tsari. Kun gane? Wani duk abu da muka yi ɗazu ne na jera su a cikin jumla na a n a n sai kuma nan an suka kuka gaya mu wa'annan kalmomin da na rubuta an muka yi su gaba-gaba. An fahimta? Yanzu a karanta min menene nan wanda zai gaya min ɗazu na rubuta wannan amma ba cikin layi ba. Yanzu da rubuta cikin layi ne ake nufi da wannan karatu ma zai kuɗa ido ya karanta mu. Na kai fa kyau wancan ɗan ƙaramin abin da yana burki nan to sai ce yanzu za mu karanta gaba ɗaya ɗan saurin mu sai mu ce nan kuma mai ta kuma mai ta nan
ku tafa kanku. Yanzu kuma yana kula muka su a tsintsinke su mun jera su mun ba da jimla ko? Kuma jimlar nan za ta ba da ma'ana? Za ta bada. To me ake nufi da nana? Suna. Suna nana ko? Nanan kuma fa? Tana nan. Tana nan ko? Ko kuma ka ce ai nanan ko? Ko kuma ce nanan ko? Kun ga ba ma'ana ko? Idan ko zai ɗauko littafin sa yawwa ga su za ku rubuta min a cikin littafin za ku ga inda ake kowa zai tissa yadda ake rubuta harafin na wato sautin ko? Za rubuta min sautin ko? Kamar da kuka wancan a ɗin nan za rubuta min sautin an fahimta kowa zai tissa an ga yadda ai za ki koyi yadda ake rubutawa sannan kuma ku ɗauko littafin ku mai jan layi kowa ya tissa min yadda ake rubuta na ga muku yadda ake rubuta na ko kowa nuna muku ba Nuna mana. misali kowa na gani? Ana gani? Misali za ka rubuta na haka ko? Daga nan ka yi ƙasa ka karkata haka gefe sai ka zo ka ja nan ka yi ƙasa ko? Idan ƙaramin na ce kuma sai ka yi haka ka yi haka ita kuma ba ta fitar da cin layi ba ko? Yawwa kowa zai ɗauko ya rubuta min wannan ko kuma Allah ya kai mu sai a zo a yi rubuta wannan an fahimta kowa gane da ba da lokaci ba da sai a fito a gwada min shi akan allo amma gobe insha Allah kowa zai fito ya gwada min rubutu akan allo ko darasin da zamu yi nan gaba an fahimta mun zo ƙarshen wannan darasin sai kuma darasin gaba ko za mu rufe da waka? To a rufe da waka. An taso daga makaranta. ‘Yan makaranta na wasa tare da ‘ya'yan turawa. Komai girman ɗan koko bai wuce a bata da ba. To ku tafa kanku. Idan muka dawo za mu yadda ake koyon rubutu da karatu na amfani da kwayoyin sauti amma na turanci na English. Kun gane? Wannan na Hausa ne. Sai ga kuma za mu yi na English ko? Wato phonics kenan ko kowa ce phonics. Da kyau.